النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi kaddari kawo mu wannan safiya ta 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin juma'a na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna na garin Dukku, anguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin alqur'ani mai girma a cikin suratu al-an'am. A karatunmu na baya, wato muna da cikin siyaƙin raddi da Allah subhanahu wata'ala yake wa mushrikan Qurayshawa, musamman waɗanda suke daidaita Allah da abin halittunsu, suke mishi shirka, sannan suke ƙirƙirar ƙarya, suke danganta mishi, suke jingina mishi abin da bai faɗa ba da hukuncin da bai hukunta ba. Allah ya ba mu labarin cewa kamar yadda wato shi ya halicci gonaki da amfanin gona da dabbobi, to haka nan shi yake halittan komai, kuma shi yake hukunci. shi ne ka misali da annakhil wa zar'a mukhtalifan ukuluhu wa zaituna wa mutashabihan wa ghayra mutashabih, duk wannan Allah shi yake halittar su, kuma shi yake bada umarni akan su, shi yake da ikon halatta su ko haramta su. shi yasa ya ce kulu min famari ila asnara, ku ci daga 'ya'yan itacen shi in yayi, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin shi a ranar girbi. mun ji haƙƙin shi a maganganun malamai, wato abin da ya fi kusa shine haƙƙin shi shine zakka. mun ji abin da ya shafi zakka daga irin dukiyar da ake fitarwa zakka, da kuma gwargwadon abin da dukiya za ta kai kafin a fitar mata da zakka, ma'ana na amfanin gona, da kuma abin da gwargwadon abin da ake fitarwa. da ku Isra'ila a cikin bayar da zakkan, hakanan a cikin ci, hakanan kada ku wuce gona da iri a cikin ayyuka da hukunce-hukunce. innahu la yuhibbul musrifin, lalle shi Allah baya son makarnata. sannan Allah ya ba mu labarin cewa dai har wa yau dabbobin da kafiran nan suke haramtawa, su ce wannan wato ba za a yi kaza da ita ba, wannan ba ta halartar kaza ba, to duk fashi Allah shi ya halicce su. ya ce min al'anami hamulatan wa farsha, a daga dabbobi kuma hamulatan wacce ake ɗora wa kaya ko a hauta, shi ya halicce su, wa farshan hakanan wacce ba ta kai a hauta ba saboda girma, saboda ƙarancinta, ko kuma dama ita a halittanta ƙarama ce kamar awaki, shi ya halicce su. to su ɗin ma Allah ke da ikon halatta su ko ya haramta. saboda haka ya ce kulu mimma razaqakumullahu, ku ci daga abin da Allah ya azarta ku, kenan komai halal ne sai abin da Allah ya haramta. wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarkin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, domin lallai shi shaytan wato makiyi ne gare ku mai bayyanannen kiyayya. to bayan nan sai Allah ya ci gaba da bayanin jahilcin larabawa, waɗannan Qurayshawa da suke daidaita Allah da halittun shi, wato suna bauta mishi tare da su. wato a jahiliya kamar yadda suka kasance suna haramta dabbobi, su ce wannan nau'in bai halatta ga maza ba, wannan ya bai halatta ga mata ba, wannan ya halatta ga maza. kamar yadda suke haramta wasu nau'uka, su ce wannan bahira ce ba ta halatta, wannan sa'iba ce, wannan wasila ce,
wannan ham, duk waɗannan da makamantansu Allah subhanahu wata'ala sai zai mana bayanin jahilcinsu a cikin wannan ayar da dalili na as-sabr wa taqsim, wato da dalili na as-sabr wa taqsim. Saboda haka abinda suke haramtawa na wato dabbobi to haka nan kuma abinda suke haramtawa na amfanin gona wanda suke warewa su ce wannan na Allah ne, wannan kuma na wato bayin wato wannan kuma na gumakansu ne. To shine Allah subhanahu wata'ala ya bayyana jahilcinsu a cikin wannan da kasancewar ba abin da suka rika na hujja la na hankali wala na shari'a. Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. الله يقول 8 أزواج dangi ne guda 8, wato dabbobin ni'imar nan da ake magana wanda suka haramta wasu suka halatta wasu ba tare da dalili ba. Allah ya ce min al-ba'ni ithnayn, daga cikin ba'an akwai guda 2 maza, akwai namiji akwai mace, kenan al-ba'nu da an-na'ja. wa min al-ma'z ithnayn, a cikin dangin awaki kuma akwai 2, shine kamar sai a ce wato at-tais wal anza, waɗannan su ne guda 4. sai Allah ya ce kul, ka ce musu az-zakarayn harrama, shin Allah ya haramta mazajen ne kawai, amin unsayayn ko matan aka haramta, amma shtamalat alaihi arhamul unsayayn ko an haramta dukkan abinda wato mahaifan mata ya kunsa, wato namiji da mace. Kenan tambaye su, shin maza aka haramta ne ko mata, ko kuma an haramta ne duka maza da mata? nabbi'uni da ilmi, ku bani labari da ilimi amma ba da son zuciya ba, in kuntum sadiqin, idan har kun kasance kuna da gaskiya cikin da'awar da kuke yi na cewa akwai haramun akwai halal ba tare da dalili ba daga Allah. Wannan kenan Allah subhanahu wata'ala wato yana cewa idan har kun haramta, to haramta abu ne kawai da aka bautar da ku da yin shi, wato ga wanda dukka zai bauta da wa Allah da wannan ya san hikima ko bai san hikima ba sai yi. To in ɗayan biyun nan ne, na farko sai ya zama ko dai kuna nufin an haramta su ne saboda zaman su maza, to me yasa za ku haramta wasu maza ku bar wasu maza halal? In dalilin haramcin shine mazantaka, to dukkan su ya kamata su haramta. To in kun ce ba mazantaka bane matuntaka ne, to ya kamata dukkan mata su ma na dabbobin su haramta. Me yasa za ku haramta wani sashi ku halatta wani sashi? Idan kuma kun ce illar shine abinda mahaifan ya rike ne, wato abinda ya shiga mahaifan dabbobin aka haifa, to wannan ai ya shafi maza da mata duka, ya kamata dukkan dabbobin ni'imar ne su haramta.
to wannan shine Allah ya musu wannan ilzami sai ce nabbi'uni bi ilmi, ku bani labari amma da ilimi in kuntum sadiqin, idan har kun kasance kuna da gaskiya cikin abin da kuke wato da'awa na haramcin wani daga cikin dabbobi da halaccin wani. wannan dangi hudu kenan daga ciki, guda hudu kenan daga cikin 8. haka nan Allah ya ce wa minal ibli ithnayn, daga dabbobi daga raƙuma ma akwai 2 kenan raƙumi da taguwa. wa minal baqari ithnayn, haka nan daga shanu ma akwai 2 kenan wato isaniya da bujimi. kul ka ce musu har wayo a zakaraini harrama, shin mazajen aka haramta ne Allah ya haramta, amin unsayaini ko matayen aka haramta, an mashtamalat alaihi arhamul unsayaini, ko kuma abinda mahaifan matan ya kunsa kenan maza da mata su aka haramta. a can Allah subhanahu wata'ala ya gajiyar da su da neman hujjar da ba su da ita, domin ya ce nabbi'uni bi ilmi, ku bani hujja, ku bani labari da ilimi in kuntum sadiqina, in har kuna da gaskiya. su ba su da ilimi, ba su da wani dalili da ya haramta wato halin, wato shine a bangaren maza wanda aka ce bayan shi ba za a dora komai ba. hakanan ba su da dalili a bangaren abin da ya shafi haramcin mata wanda suka ce bahira mace ce, ko kuma wasila mace ce, ko kuma sa'iba mace ce, to ba su da dalili. shi sa Allah ya ce kul azzakaraini harrama amil unsayaini, idan mazantaka ne dalili to sai ku faɗi me yasa aka haramta halin kawai, sauran duka maza ba a haramta su ba. idan kuma matuntaka ne dalilin ku a hankalce, to me yasa sai aka haramta sa'iba da wasila, wato da sa'iba da wasila da bahira da sa'iba da wasila. wacce bahira ita ce wacce har ko sai a huda kunnanta sannan a mata wasu kunce-kunce, a dora mata wasu kunce-kunce da Allah bai saukar da dalili a kansu ba. wasila ita ce wacce ta fara da haihuwan mace, wato wannan kuma bahira wasila, sai wacce sa'iba ita kuma haka kawai za a ce ta wannan yanzu ta haihu yanzu ya kamata ita ta samu yanci, saboda haka a barta ba abinda za a yi da ita har ta gama rayuwanta ta mutu. to me yasa mata aka iyakance haramci akan irin waɗannan, sauran matan kuma aka halatta su? to a can Allah ya nemi hujja da ba su da ita, ya gajiyar da su da ya ce nabbi'uni da ilmin in kuntum sadiqin. anan kuma da ya zo sai ya ce wato am kuntum shuhada'a, ko kun kasance ne kuna nan, idan illa ce ta abudi ya ce in wasakumullahu bi hada, lokacin haramun ce, wasila haramun ce, sa'iba haramun ce, hamin haramun ne. Allah ya ce faman mimman iftara ala Allah kadiban, wa yafi zama azzalimi, ai babu wanda yafi zama azzalimi sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wata'ala liyudilla nasa bi ghairi ilmi, saboda ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. ana samu daga cikinsu haka kawai mutum zai yi tunani sai ya kirkiro abu sai ya kawo musu sai su ci gaba da yi, kamar yadda aka ce farkon wanda zai fara shiga cikin azzaluman nan ko wanda ya fi kowa zalunci a cikin wannan ayar shine Amr ibn Luhay wato al-Khuzai, wanda shine farkon wanda huwa awwalu man sayyaba as-sawa'id wa wasala al-wasila wa hamal ham. shi ya fara kirkiran waɗannan abubuwan, shi ya fara wato ɗauko gunki ya kawo jaziratul arab, kamar yadda ya zo a cikin sahihul bukhari. saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kididdige hujjojinsu gaba ɗaya, ya ƙare su a cikin wannan. imamu ash-shankidi yake cewa
yace wa ayatul an'ami hadhihi mithalun ma'rufun li ulama'il jadal. wannan ayar ta cikin suratul an'am 8 azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا har zuwa ƙarshe yace wannan ayar wato sananne ne a wurin malaman jidali wato waɗanda malaman da suke da ƙwarewa a harkan jidali da musu da neman sai an tantance gaskiya idan an samu iskali suna kiran shi malaman wato aljadaliyun wato waɗanda su ɗan jidali ne suna kiran shi at-tardid wa at-taqsim su kuma mantiqiyun malaman mantiq suna kiran shi ash-shafi'i al-munfasil su kuma malaman usul su suke kiran shi as-sabr shi wannan yana daga cikin dalilai da suka zo game da sabr wa taqsim a cikin alqur'ani كأنه يقول مسلم cikin wannan aya وحللتم بعدها sashi na mazan kuka dukunil an'am da ke cikin wato dabbobin ni'ima faƙultum kuka ce innahu khalisun lidhukur kuka ce wannan na maza ne kawai banda mata muharramun ala al-azwaj wa farraqtum baina hadhihi al-ahkam kuka bambance tsakanin waɗannan wato waɗannan hukunce-hukuncen yace fala yakhlu tafriqukum bainaha min ahadi amrayn fi at-taqsim as-sahih idan aka rarrabe aka tantance wannan to abubuwan da kuka yin nan ba zai fita daga ɗayan abu biyu ba imma an yakuna mu'allalan bi illatin ma'qula ko dai ya zama kun yi wannan rabe-raben ne da bambance-bambancen da illa ma'qula abinda ya iya ganewa a hankalce yanzu idan aka ce illa ma'qulatul ma'ana shine misali a ce maka a bada zakka to ka san a hankalce kowa ya san wanda aka bawa ya ƙaru wanda ya bayar shi ma ya ji daɗi domin ya kyautata wa wani sannan ya tsarkake dukiyar shi da sauransu to wannan ma'qulul ma'ana amma abin da ake cewa illa ta'abbudi shine abin da ba za ka iya riskan komai ba daga cikin hikima sai dai kawai Allah ya bautar da kai sai ka yi shi kamar dawafi gini ne ɗakin Kaaba amma tunda Allah ya ce a zagaye shi za a zagaye shi me hikima Allah ya bar zagaye shi ba to shine yake cewa ko dai ya zama wannan illa ce wato an yi ta'lili ne da wato illa ta hankali wacce mutane za su iya ganewa au wa imma an yakuna ta'abbudiyan ko kuma ya zama kawai bauta ne ake so ku yi ba a gaya muku me hikimar ba kamar a ce yurashu min baulil gulam wa yusalu min baulil jariya yaro karami namiji wanda bai fara cin abinci ba in ya maka fitsari in kai ya ruwa ya isa amma in mace ce wacce koda bata fara cin abinci ba in ta maka fitsari sai ka wanke to me hikimar bambance tsakanin wannan malamai sun yi ta kokarin fuskan hikima amma babu wani abu da suke da shi na dalili sai a ce illa ce ta abudi haka Allah ya bautar da mu da yin haka to shine yake cewa ba yadda za a yi dalilin ku ya fita daga ɗayan biyu ko dai ya zama kuna da dalili na hankali ko kuma ya zama kuna nufin kuna yi ne kawai don bauta ga Allah yace wa hada al-hasr huwa al-mu'abbar anhu bit-taqsim fi istilah al-usuliyyin wannan shi yake kira taqsim kace abu kaza ba zai wuce kaza ba ko kaza ko kaza ko kaza to
sannan bayan nan sai a dawo sai a ɗauke su ɗaiɗaya ana bibiyan su don a ɓata wanda ba zai kai labari ba, sai wanda zai kai labari ya zama shi ne gaskiya. To shi ne abin da Muhammadu Amin Ash-Shafi'i yake magana, ya ce wannan ayar dalili ne a wurin malaman jidali da malaman usuli game da wannan irin nau'in na usulubi na munazara. Sanda za ka yi munazara da mutum, to idan kana da ilimi na wannan usulubin, to za a gama jidalin ba tare da an jima ba, kuma wanda yake bai da dalili wato za ka huta da dogon jidali, shi ma zai huta da dogon jidali. Wannan yana da misali a cikin alkur'ani banda wannan. A wani wurin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul tur yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wato su Qurayshawan da suke kafircewa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya musu wato at-taqsim zuwa uku, wato ba za ku daga ɗayan uku ba, sai ku gaya mana wanne ne. Am khuliqu min ghairi shay'in, ko dai ya zama wato ma'ana su ba wanda ya halicce su, am khuliqu min ghairi shay'in, ya zama su ba wanda ya halicce su, babu mahalicci gare su. Am humul khaliquna, ko kuma ya zama su suka halicci kansu, ko kuma ya zama akwai mahalicci da ya halicce su. Hukun kenan a cikin wannan ayar, am khuliqu min ghairi shay'in yana nufin shin ba wanda ya halicce su haka kawai suka ga kansu, haka kawai aka gansu. Ɗaya kenan wannan wato kismi na farko kenan. Am humul khaliquna, ko kuma a ce su suka halicci kansu. To idan ba biyun nan bane sai na uku shine a'a akwai wanda ya halicce su. فكأنه يقول لا يخلو حالهم من واحدة من ثلاث حالات، إما أن يكونوا خلقوا أنفسهم أو خلقوا من غير خالق أو خلقهم خالق، فهذه ثلاثة أقسام. guda biyu daga ciki batattu ne, babu ja, saboda ba yadda za a yi ba wanda ya halicce su a gansu. Na biyu kuma ba zai yi a ce sun halicci kansu ba, dole na ukun shine kadai zai zama wanda shine wato mahalicci ne ya halicce su, shi kuma shine mahalicci rabbus samawati wal ard. Saboda haka tunda haka ne ya wajaba su yi mishi da'a. To wannan wato usulubi ne na malamai wanda yake tuni suna aiki da shi a wurin tantancewa da kuma takaita jayayya da jidali. Muhammadu Amin Ash-Shafi'i ya kawo misalai na abin da ya shafi inda aka aiki da wannan usulubin na jidali a cikin abin da ya shafi matsaloli na aƙida da abin da ya shafi matsaloli na abin da ya shafi adab. Daga cikin abin da ya zo wanda Ibn Qudama ma ya kawo shi a cikin lum'atul itiqad, akwai lokacin da aka yi fitnatu khalqil Qur'an, lokacin da aka biyo bayan shi ana azabtar da su akan sai sun ce alkur'ani abin halitta ne, kuma an gina su ne akan dole sai sun yarda da ilimi da ijtihadin ɗaya daga cikin mutanen da ana ibn abi du'ad shi ya zo da wannan yayata ta ya zama ya karɓa, sannan suke lazimta wa kowane malami dole sai ya yi fatawa da wannan, sai ya yi itikadin wannan. Wasu malaman sun ki an kashe su da yawa, wasu sun ki an walakanta su, wasu kuma sun amsa amma kawai da fatar baki ba har zuci ba. To ana nan a irin wannan halin, wanda a irin a wannan lokacin aka yi wa Imam Ahmad, wato duk sanda aka faɗa sai ka ji tsirin jikinka ya tashi, a tuba babban malami ana jan shi ana dukan shi a gari
an ce a wani lokacin idan aka dake shi bai sanin sanda aka ɗauke shi daga wurin da aka yi mardukan saboda baya cikin hayyacin shi. Da ya farfado sai a ce me za ka faɗi game da alkur'ani, sai ce alkur'anu kalamullahi ghairu makhluq, sai a sake mai da shi a ci gaba da walakanta shi. To mahallin shahid anan shine shi wannan akwai zamanin alwafiq billah, shi ma daga cikin sarakunan abbasiyya ne. An samu wani malami daga mutanen sham wanda aka ɗaure shi aka sa shi a cikin sarƙoƙi da wato ankoki da sauransu da kukumi, ana walakanta shi akan sai ya ci alkur'ani abin halitta ne. Da aka yi mishi aka wahal da shi iya wahalarwa bai amsa ba, sai aka taho da shi don a kashe shi. Akwai almahdi shi ma daga cikin shi dan wafiq billahi, ya ce dama babana ya kasance duk sanda zai kashe wani sai ya kira ni wurin, saboda haka shi yake hakaito wannan kissa. To lokacin da aka kawo wannan mutumin daga ahlus sunna daga malaman sham za a kashe shi, sai aka kira shi wato mahdi. Yana zuwa sai shi alwafiq ya ce a kira mashi babban malamin nan ahmad ibn abi du'ad, wannan dai mabarnacin. Yana zuwa saboda kenan ya yi magana da wannan malamin ko zai samu mafita, watakila zai gamsar da shi akan cewa alkur'ani isa. To shi ahmad ibn abi du'ad yana zuwa sai wato shi tukunna ana zuwa ga wafiq billah. Alwafiq billah shi sarkin kenan, an kawo wannan sunnin gaban shi za a kashe. Wannan sunnin yana zuwa sai ya ce assalamu alaika ya sallama ta girmamawa, sallama ta musulunci, kuma ya kira shi da amirul mu'minin tare da cewa yana kan wannan batar. faqala lahu alwafiq billah wa huwa ghadban la hayyaka Allah wa la sallamak, kada Allah ya raya ka kuma kada ya kubutar da kai, madadin ya ce wa alaikumus salam. Sai shi wannan malami ya ce bi isa ma addabaka mu'addiruka ya amiral mu'minin, tir da horo ko tir da tarbiyyar da mai tarbiyyan ka yi maka. Kenan wannan malamin da yake tare da kai bai maka tarbiyya da kyau ba. Allahu yaqulu, Allah yana cewa wa idza huyitum bi tahiyyatin, aka gaishe ku da wani gaisuwa to aƙalla ku mai da makamancin shi. In ku ba haka ba ma abin da aka fi so shine ku ƙara akan wanda aka muku. Ya ce wallahi ma hayyaita ni bi ahsana minha wa la radatta, baka gaishe ni da abin da yafi ba ko baka mayar min da abin da na maka ba. To shine sai ibnu abi du'ad yake cewa alwafiq ar-rajul mutakallim, mutumin yana da baki sosai, ya dan falsafa ne, yana da baki. Faqala alwafiq nadhurhu, sai ce to kai munazara da shi. Wannan tun da an zo ɓangaren ilimi da magana, to wannan naku ne, ku ne ɗan falsafa, ka ƙure min shi. A lokacin sai shi wannan malamin saboda ya jawo a ƙara fusata don sai an tattauna, yake cewa ai wannan bai kai ya tattauna da ni ba. Wato yake cewa malamin da ake ji da shi din bai kai ya tattauna da ni ba. Wannan sai ƙara fusata sarki, ya ce ka tattauna da shi, ka ƙure min shi. To a lokacin nan shi ibn abi du'ad yake tambayar shi wannan malamin, ya ce ma ta ƙulu fil qur'an, me maganar ka game da alƙur'ani? Sai malamin yake cewa da za ku min adalci, ni da nake ɗaure aini za a tambaya, ni za a ba wa dama in yi tambaya. Ni da nake ɗaure aini za a ba wa dama in yi tambaya, ba ni za a yi wa tambaya ba, in har da za a min adalci. Sai ce to yi tambayar sal. Sai ya ce ma ta ƙulu an tafi ibnu abi du'ad fil qur'an, kai ibnu abi du'ad me ilimin ka, me aqidar ka, me imanin ka game da alqur'ani? Fa qala makhluq, yace a alqur'ani halitta ce,
alqur'ani halitta ne. qala sai shi wannan malamin ya ce maqalatuka hadhihi, wannan maganar taka allati tad'u an-nasa ilaiha, wacce kake kira mutane zuwa ga imani da shi. wa yuqtalu khulafa'u al-ulama, kuma ake kashe malamai, ake kashe wanda duk bai yadda ba bi sababi da'awatika ilaiha, saboda kana kira zuwa gare shi. hal kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun wa Abu Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman alimina biha aula. ce dan Allah ina tambayanka, shin manzon Allah da khalifofin shi nan guda hudu sun san wannan da'awar taka ko ba su sani ba? qala ibn abi du'ad lam yakunu biha, dukka ba su san wannan ba. sai malamin ya ce subhanallah, jahilaha rasulullahi wa alimaha ibn abi du'ad. wani abu a addini annabi bai sani ba, ibn abi du'ad ya sani. alwasiqu billah yana nan yana jin su. qala ibn abi du'ad ya ce akai gaskiya kamun afuwa na sauka daga wannan ra'ayi, ka bani dama in sake ba da wani ansa. ya ce na baka dama. ya ce ma taqulu fil qur'an, me za ka faɗi game da alqur'ani? qala makhluq, ya ce abin halitta ne. sai ya ce hal kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khulafa'ur rashiduna amilina bi da'watika hadhihi allati tad'u an-nasa ilaiha aw jahilin, shin annabi da khalifofin shi sun sani ko ba su sani ba? qala kanu alimina biha, yace sun sani. da ya ce ba su sani ba, da aka ce ya za a yi abin da annabi da sahabban shi khulafa'ur rashiduna ba su sani ba kai ka sani? sai ce gaskiya a yi mishi haƙuri, a yi mishi afuwa, ya janye daga wannan amsar, yanzu ya canza. su ɗin annabi da sahabban shi sun sani, walakin lam yad'u an-nasa ilaiha, amma ba su kira mutane ba ne zuwa ga wannan abu. qala shaykhu shami, wannan malamin yace yabna abi du'ad alam yasa'aka fi ummati rasulillahi ma wasi'a rasulullah, yanzu abin da ya wadaci annabi a cikin al'ummar shi kai ba zai wadace ka ba game da al'ummar annabi? annabi ya san abin bai kira su ba, kai kuma ka zo ka sani ka kira su? walam yasa'aka fi ummati rasulillahi ma wasi'a khulafa'ahu ar-rashidin, abin da ya wadatar da khalifofin annabi game da al'ummar annabi ba zai wadatar da kai ba kai? a lokacin alwasiq ya fahimta. so anan ya yi mishi as-sabr wa taqsim, ko dai ya zama annabi ya sani da shi da sahabban shi, ko kuma a ce ba su sani ba. idan har annabi bai sani ba, to abin mamaki ne a ce kai ka san wani abu a addini wanda annabi bai san shi ba, ya zama ba addini ba kenan. sai da aka yi watsi da shi. idan kuma annabi ya sani, to ya rage a tambaya, annabi ya yi kira zuwa ga wannan abin, ko annabi ya ga dacewan ya bar wannan abin? dole ka ce annabi ya ga dacewan ya bar wannan abin. in ka ce annabi ya yi kira, sai a ce to gaya mana wurin hadisin. idan ka ce bai yi kira ba, ta ce to yanzu abin da annabi ya ga dacewan barin shi da shiru a kan shi, kai kake ganin ya dace ka yi magana a kai? saboda haka daga lokacin alwasiqu billah ya tashi ya bar wurin, ya tafi ya kwanta, ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya, yana cewa jahilaha rasulullahi wa alimtaha anta ya ibn abi du'ad, yana maimaita maganar wancan malamin. annabi ya jahilta, kai ibn abi du'ad ka ce ka sani? sannan ya ce alimaha rasulullahi wa khulafa'uhu ar-rashidun wa lam yad'u an-nasa ilaiha alam yas'aka ibn abi du'ad fi ummati muhammadin ma wasi'a rasulullahi wa khulafa'uhu ar-rashidin. yana maimaita abu, ya yi mishi tasiri da usulubin as-sabr wa taqsim. daga lokacin ba a sake azabtar da wani ba, ba a sake walakanta wani malami ba. shi wannan alwafiqu billah ya tuba, sannan wanda ya zo bayan shi ya ci gaba da bayyana sunna. su wannan ɗariƙan as-sabr wa taqsim, wanda wato Muhammadu al-Amin ash-Shinqiti yake bayanin cewa wannan ayar wani dalili ne game da wannan a wurin malaman usul da malaman mantiq da malaman jidali ko kuma masu jidali. hakanan Khatibul Baghdadi ya sake kawo wani misali a bangaren adab, wannan bangaren aqida kenan, inda ake aiki da wannan. ya wuce a baya mun karanta irin wannan as-sabr wa taqsim, abin da ya shafi ru'yatullah,
inda yace wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Abul Hasan al-Ash'ari yace an-nazaru la yakhruju min arba'ati ma'ani, ko dai an-nazaru al-intizar ko an-nazaru bil absar itibar. Ba shi da amfani a lahira, a duniya ake yin shi. Intizar jira ma'ana a cikin aljanna, domin ba za ka shiga aljanna a ce kana jiran wani abu ba wanda kake so. Ya zama nazarul ishfaq, nazar shine na jin tausayi, to wannan ba zai yi ba, domin wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Ba wani wanda zai ji tausayin Allah, Allah shi ke tausayin bayi, ba abin da ya rage illa nazaru bil absar. To wannan as-sabr wa taqsim. To haka nan ba jimawa mun karanta as-sabr wa taqsim da Imam Shafi'i game da al-fana'un nar, da yace ko dai a ce wutan za ta kare ta bar yan wutan, ko a ce yan wutan za su mutu su bar wutan, ko a ce da wutan da yan wutan duka za a sassauta musu azaba, ko kuma a ce za su dawwama a ciki gaba daya. Da ya dinga kawo kowanne da dalili a Qur'ani, sai da ya bata su, sai zamana dan wuta kafirai ba za su mutu ba, kuma wutar ba za ta kare ba. To shine irin misalin shi a wannan ayar, to kuma shine wannan misalin shi a cikin aqida. To haka nan wato Khatibul Baghdadi ya kawo misalin wato kissa a cikin abin da ya shafi wato game da abin da ya shafi ladabi, inda wani ya kura wani da irin wannan hujjar. Wani ne irin ɗan ya kai ƙara cewa ga wani malami ne ya yi gulmanka, ya aibanta ka. Abdullahi ibn Humam as-Saluli ya wato wai ya yi gulman wani, ya yi gulman sarki. Saboda haka sarki ibn Abi Ziyad, Ubaidullahi ibn Ziyad, wanda ake cewa Ziyad ibn Abihi, sai ya taro su. Da ya haɗa su a wurin, sai ya ce wani me yasa ka aibanta ni, me yasa ka zage ni? Shi wannan Salulin ya ce ni ban zage ka ba. Sai ya waiwayo kan wannan wanda ya zo da gulman, ya ce kai yanzu ɗayan mutum biyu ne, ko dai ya zama in ma na zage shi na gaya maka wani abu ne na sirru, saboda wato na gaya maka wani abu ne na sirru wanda in ka faɗe shi kayi ha'inci, ko kuma ya zama ban faɗa ba kamin ƙarya. Ɗayan biyu ne, dukkansu kowanne ya faru kai mutumin banza ne. Ubaidullah bin Ziyad ya kori wannan ɗan kanzagin da gulman, ya ce tafi ka ban wuri, maha'inci ne kai ko maƙaryaci. Su babu ɗayan biyu da yake mai kyau, shi kuma wannan bai ce mishi ƙala bai sake shi ya tafi. Su wannan su ne misali na as-sabr wa taqsim, wanda a cikin littafin Muhammadu al-Amin ash-Shankiti adabul bahth wal munazara ya kawo wannan da bayani sosai, wanda yana da kyau sosai idan wato mutum yana da sha'awar bayyana hujja a lokaci guda da takaita bayani da kuma kokarin kura masu jibali wanda ba sa son gaskiya sai surutu. To wannan yana da matukar muhimmanci wato ga ɗalibi ya san shi, musamman lauyoyi. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani cewa wato abin da suke haramta wannan babu wani abu da ya haramta a ciki, saboda Allah subhanahu wata'ala shi da ya halitta shi yake haramtawa, kuma ya bayyana abin da ya haramta. Allah ya ce قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير
اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Allah ya ce kul ka ce musu la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin abin da aka yi min wahayi babu wani abu da na samu wanda yake haramun ne ala da'imin akan wani abin da ake ci ya ta'amuhu wanda za a ci shi illa an yakuna maitatan, sai dai in ya kasance mushe ne au daman masfuhan ko jini wanda yake mai kwarara au lahma khinzirin ko kuma naman alade fa innahu rijsun, shi kan kazanta ne au fiskan ko kuma fasikanci, cin shi fita ne daga yi wa Allah da'a. Uhilla li ghayri llahi bih, haka nan duk abinda aka ambaci sunan wani Allah yayin yanka shi, shi ma wannan na samu yana matsayin haramun a cikin shari'a. Amma waɗannan abubuwan da aka haramta duka faman qurra ghayra baghin, duk wanda ya shiga halin larura ba gaira bagin ba wanda yake neman dama wato ta samu don ya ci mushe ba, wala adin kuma ba wanda yake mai wuce iyaka ba cikin wato abin da zai cin ko kuma ya zama mai sabon Allah a cikin tafiyar shi ko a halin da yake, fa inna rabbaka ghafurur rahim, to ubangijinka mai gafara ne mai jin kai, ma'ana yayi rangwame game da mutum ya ci gwargwadon bukatar da za ta kare mishi rayuwar shi. Wannan ayar wato Imam Shafi'i ya yi bayanin wato abin da take nufi, ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi ka ce babu wani abu da na tarar haramun a cikin abin da aka mun wahayi ba, a'a abin da kuke cewa haram din nan su ne ma halallu a wurinmu, saboda haka babu wani haramun sai waɗannan da kuka ji, saboda haka komai asalin shi halal ne, ba a haramta shi sai da dalili. Saboda haka cikin abin da aka yi min wahayi ba wani abin da na samu na ci wanda yake haramun, sai dai in ya zama mushe kam haramun ne. Saboda Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, haka nan au daman masfuhan, ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad damu, haka nan au lahma khinzirin, shi ma yana cikin wancan ayar fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi, haka nan abin da duk aka ambaci sunan wani Allah aka yanka shi, to waɗannan abubuwan in ban da su to komai halal sai in dalili ya zo ya haramta. Saboda haka kenan wannan bai iyakance abubuwan da suka haramta ba, ya faɗi wasu ne daga cikin abubuwan da suka haramta waɗanda su Qurayshawa kafin Qurayshawa suna halatta su sannan suna haramta abin da ya halatta. To shi ne ko abin da kuke cewa halal din su ne ma Allah ya haramta, kuna cewa mushe ayyankan Allah ne saboda haka ya halatta a ci, to Allah ya haramta mana mushe. Hakanan kuna cin jini, wato kun yanka fita da jini in ya daskare ya zama kamar hanta sai ku rika sarrafa shi kuna ci, wannan ma haramun ne. Hakanan abin da ya shafi naman alade, hakanan kuna ambaton sunan gumakan ku yanka, duk kuna ganin halal ne. To abubuwan da kuke ganin su halal mun su ne ma Allah ya haramta. Sannan abin da kuke haramtawa na bahira da wasila da sa'iba da hamil ko kuma wani abu da ya shafi abin da ya shafi wato amfanin gona da sauransu, to wannan mu a wurinmu ma Allah ya riga ya halatta shi, ba kenan ba wai ana iyakance haramun bane a wannan, shi yasa dalilin ya zo ya haramta wani abu bayan wannan ayar to ya zama haramun, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta naman jakin gida, hakanan kamar yadda annabi ya haramta dukkan wani abu wato mai fiƙa da faratu irin na farauta, da kuma yadda a ƙa'ida aka haramta dukkan abin da aka yi umarni da kashe shi ko kuma abin da aka hana kashe shi. Duk abin da aka yi umarni da a kashe shi to haramun ne a ce shi, duk abin da aka hana kashe shi shi ma haramun ne a ce shi. To waɗannan dukka idan suka zo dalili ya tabbata to sun haramta. So ba iyakance haramun bane a cikin wannan ayar, bayanin abin da Qurayshawa suke ganin shi halal ne alhali haram ne, da kuma bayanin abin da suke haramtawa alhali kuma Allah bai haramta shi ba. Allah ya ce faman qurra, wanda ya shiga halin kunci da wahala da larura
kenan larura anan ba wai ana nufin bukata ba. Akwai abinda malaman maqasid suke cewa ad-daruri, akwai abinda suke cewa alhaji, akwai abinda suke cewa at-tahsini. Abinda suke cewa ad-daruri shine a takaice suke cewa ma adda ila al-halaki aw shibhihi, abinda zai iya kai ka ga halaka ko makamancin halaka shine larura. Haja kuma ita ce abinda idan wato rashin ta zai iya kai mutum zuwa ga kunci da damuwa amma ba zai kai shi zuwa ga halaka ba. Tahsini kuma shine abinda kawai ado ne da kawa, in babu shi ba abinda zai damu mutum, ba abinda zai cutar da shi. To abinda ya kai matsayin larura shine yake halatta abinda ake cewa haram, amma abinda bai kai matsayin larura ba baya iya halatta wa mutum haram a lokacin da ya shiga wani hali. To Allah ya ce faman qurra, wanda ya shiga cikin halin larura, mana yunwa ta kama shi a inda babu abinci, babu yadda zai yi sai dai ga mushe ko ga wani abin da aka haramta ce shi wanda ba zai ci shi ya kashe shi ba sai dai ya ci shi ya rayu, wanda ba wai mutum yana neman, yana dama burin ya samu kanshi a cikin wani hali don mai amfani da dama ya ci haram ba, kuma bai yi da nufin wuce iyaka ba, bai ci fiye da bukata ba. To Allah ya ce fa inna rabbaka ghafurur rahim, to ubangijinka mai gafara ne mai jin kai. Wannan yake nuna cewa abin da ka cin nan a lokacin larura yana nan a hukuncin shi na haram, amma a kanka ne kawai Allah ya ɗauke wannan hukuncin a lokacin da gwargwadon bukata. Saboda haka in ba kai ba ga wani ka wanda bai shiga wannan halin ba yana nan a haramun. Shi yasa Allah ya ce fa inna rabbaka ghafurur rahim, ba wai halal bane, kenan Allah ya yafe maka ne kai ka ci. Sannan kai ma idan ka ci shi da gwargwadon abin da ya kubutar da kai daga wannan halakar, to inda za ka ƙara koda noma ɗaya na haramun, to ka ci haramun, wato hukuncinka ya koma na ka aikata abin da Allah ya hana. To haka nan wato yake kenan fa inna rabbaka ghafurur rahim, ubangijinka mai gafara ne mai jin kai, ya gafarta maka abin da ka ci na haramun saboda ka shiga larura. Rahimun mai jin kai ne gare ku, shi yasa ya muku wannan rangwamen a shari'a, wato bai ce sai dai mutum ya mutu da yunwa ba, a in ya shiga larura to ya halatta ya ci da gwargwadon bukata. Wannan shi ne a takaice abin da ya shafi waɗannan ayoyin, kuma kansu za mu dakata, za mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai Allah ya gafarta mana kurakuranmu.